Me aka aka? Waya kuma. Na ce ka ban duk abin da yake. Wallahi zan fasa maka. Dan Allah ka dauka ka kai ni wallahi ni kadai ba mu da ba dan Allah ya wannan buga mai kuma ya bayar. Ne da na buga mai kuma ya gudu da kawo inda kai karamin bara. Allah ai zuke. Aka kawo ba. Allah dan Allah ka kai ni wallahi ni kadai da babu. Allah ya yalla bai dan Allah. La ilaha illallah dan Allah ki gaya ni wallahi wannan sattan ce ko da rage da nan sai dan bu ko ne ko na ko dan ya Allah ya ko dan bu ya nan Allah ga ka san wannan dinan na dai na ka biyo nan da biyo ba za ka ban ba wallahi zan ci mutunci ai da Allah ma hukunci ne irin a nake gani wani bincike abin da ya mutu ma za ka gani ne wuta na gani kai nan wai da ma haka kuke ni mana ni fa na kira ma shi ba fa da fa kuna ma ai kana ma da